Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau ina so in yi bayani akan wata muhimmiyar magana, kuma shine mata an sanar da su kar su yi azumi matukar suna cikin lokaci na al'ada. Wato bayan mace ta ga ta shiga wannan lokaci na al'ada, sai ta ajiye azumi, daga baya za ta ranka idan an fita azumi. Bayan haka salloli guda biyar da aka wajabta su ma an ɗauke musu shi ba za su yi shi ba, kuma ba za su ranka ba. To shi wannan salloli guda biyar ba za su ranka ba, amma kuma shi azumi za su ranka shi bayan an fita watan Ramadana. Subhanallah, wato wasu mata suna shiga cikin damuwa ganin cewa wasu suna kaiwa kwana biyar zuwa goma a watan azumi ba su samu daman yi ba saboda al'ada. To wannan ba komai ba ne, kara adamu, domin shi ma ibada ne karan kansa, domin abin jin daɗi ne ma mace ta ji daɗi kan cewa Allah ya bata umarni kuma ta bi umarnin. Saboda haka Allah ya ce ta yi, ta yi, ya bata lada. Ya ce ta bari, ta bari, ya bata lada, duka duk guda ne. Saboda haka wannan ba kwan ba ne, kar mace ta ci komai, shi yasa ne wannan video domin su tabbatar da cewa wannan ba damuwa ba ne, su daina shiga cikin damuwa, domin shi ma karan kansa al'ada ibada ne mai zaman kansa. Saboda haka ya kamata mata su gane cewa idan suna cikin al'ada shi ma ibada ne, sai su ajiye azumi. Wannan umarni ne na Allah subhanahu wataala, su ajiye in ya so daga baya an fita wata Ramadana sai su ranka. Shi dai salloli da aka wajabta guda biyar bai zama dole sai su ranka shi ba, domin babu inda aka ce dole su ranka wa'innan salloli, an ɗauke musu shi. Saboda haka shi ma al'ada lada ne, kuma aiki ne na lada wanda Allah ya sa mata kaɗai suke yinsa.